Assalamu alaikum jama'a. Wannan tasha ta G26 Arewa TV ta nemi ku fatan alheri da fatan Allah Ubangiji ya sa mun shigo sabuwar shekara a cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya tabbatar mana alheri da yake cikin wannan shekara. Dukkan wani abu na sabanin haka Allah Ubangiji ya kaɗar mana da shi, kuma ina fatan Allah ya sa mu gama lafiya. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙaruwar arziki, ya kawo wa ƙasarmu zaman lafiya, ya kawo wa jihohinmu zaman lafiya, ya kawo wa garuruwanmu zaman lafiya da gidajenmu da 'yan uwanmu da al'umma. Ina kowa da kowa fatan alheri. Ina fatan Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Sunana Lawan G. Taura.